Oyoyo, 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 pioneers masu kuɗin gobe, barkanmu da warhaka. A yau ne za mu nuna muku yadda za ka yi creating na wallet address naka ba tare da ɓata lokaci ba. To kun ga wannan za ku ga in ka shiga dashboard naka in ka ga kamar haka to ka tabbatar cewa ba ka yi verifying na phone number ka da Facebook naka ba ne, to shine creating ɗin wallet ɗin zai ɗan baka wahala. Amma idan ka yi verifying na phone number ka da Facebook naka, to za ka ga dashboard naka kaman haka. To bari mu nuna muku yadda za ku yi creating na wallet address ɗin naku ba tare da lokaci ba. Farko za ku ga inda aka yi ɗigo-ɗigon nan guda uku na saman nan, sai ka je ka taɓa shi wannan ɗigo-ɗigo guda ukun kamar haka. To kana taɓa shi sai ka zo inda aka rubuta file browser wannan, inda kuke ganin shi kamar haka file browser, inda aka rubuta file browser sai ka je ka taɓa kan kamar haka. To kana taɓa shi zai kawo ka wajen kamar haka sai ka rubuta sign in to file browser. To kana taɓa wajen nan inda aka rubuta sign in to file browser wannan zai kai ka play store naka ka ɗauko, idan kuma kana da shi already zai kawo ka waje kamar haka. To ba tare da ɓata lokaci ba sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta wallet P wannan, to sai inda aka rubuta wallet P wannan sai ka taɓa shi wajen, sai ka ɗan jira shi kamar haka, sai ka taɓa shi kaga yana rubuta maka loading wallet. To kaga ya kawo maka generate wallet. To ka gani farko inda aka rubuta maka generate wallet ɗin nan, wannan wajen da kuke gani to shi za ka taɓa generate wallet. To kana taɓa inda aka rubuta generate wallet ɗin nan za ka ɗan jira shi, kar ka taɓa shi saboda yana ma generating wallet naka ne. To kaga wannan shine wallet code naka kamar passport, saboda kaga kowane exchanger suna da wani passport ne, to saboda kaga wannan maƙudan kuɗi za a ajiye a ciki, shi yasa ba a yi amfani da pin ko passport ba. Wannan abubuwan da kuke gani inda aka rubuta su bunkers, settle, casino, source, balance, people da sauransu nan, to na kowa daban-daban ne. To idan ana kawo maka wannan wajen nan sai ka zo ka yi copying na passport ɗin nan naka. Wannan abin da kuke gani shine abu mai mahimmanci. Da zarar ka ɓatar da wannan abun to gaskiya ba kai ba creating ɗin wani wallet, sannan ba kai ba samun fee, duk tarin abubuwan da kai shi ya tashi a banza. Saboda haka ko a takarda ne ka kwafe shi ka ajiye shi a waje mai kyau mai inganci. Ƙara shiga to kaga idan ka dawo kamar haka, to ka gani wannan passport ɗin nan na ɗazu wanda kai creating na wallet ɗin naka, to kaga sai kai pasting nashi, ka san ɗazu na yi copying, to kaga ka pasting, to kana unlock with palm paste ɗin nan, to kaga kana danna wannan wajen za ka ga wallet naka successful, sai ka danna inda aka rubuta continue wannan, to ka gani sai ka danna continue, kana dannawa confirm, kana danna inda aka rubuta confirm ɗin nan, to ka gani sai ka ga wallet naka ya yi successful. To ka gani kana da 100 pi, amma wannan na test ne. To kaga in ma kana so ka tura wani, to kaga kana danna wannan send ɗin nan ga wallet address naka. Idan ma kana so ka karɓi wallet ne a gun wani sai ka danna wannan receipt ɗin nan sai ka tura mishi, wannan shine wallet address naka. To idan ka yi haka ka riga ka gama creating na wallet address naka, kawai abun da ya rage maka ka jira withdrawing.